Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallo na da saurare na, barka da zuwa wannan bidiyon. Sunana Ayuba Abdullahi, wanda za ku iya gani a online a Ayuba Digital Skills. Za mu fara bayani akan menene photo editing. Wato photo editing wani skills ne wanda ana sa ran za ku koye shi, kuma insha Allah za ku samu kuɗi da shi ta hanyar yin editing, ta hanyar yi ma kanka editing. Ka aza misali a YouTube ko sauran wasu pages waɗanda ake biyan mutum idan ya aza wasu abubuwa domin idan mutane suka kalla. Kuma za ka iya amfani da wannan skills ta gehen ka koya ka yi ma wani editing ya biya ka, shi ma ana samun kuɗi da shi sosai. Sai kuma abu na gaba shine za ka iya editing domin ka gyara business ɗinka, saboda shi photo editing yana kawo tashi gudunmawa sosai wajen kawo kwastomomi sosai. Sai kuma abu na gaba, to bayan ka koyi wannan skills ɗin, ta yaya za a yi ka samu kuɗi da shi ko ka samu waɗannan mutanen da za ka wa aiki da shi? Akwai wurare da dama wurin da za ka je ka zama visible, wato ka bayyanar da kanka a matsayin photo editing, domin mutane su rika baka hotunan su kana yi musu aiki. Da akwai wasu pages ko akwai wasu website na wannan foreign money waɗanda da gida za ka iya aiki a biya ka. Misali game da wannan photo editing, na san akwai wani website da ake cewa Fiverr, akwai Upwork, akwai Freelancer, akwai People per Hours, akwai website yahi 10 wanda za ka je, wanda idan dai har ka yi registration ka biya kuɗin wannan coursework, zan nuna ma waɗannan website inda za ka je ka zama visible domin ka riƙa samun mutane kana musu aiki da wannan skills suna biyan ka. Musamman wannan skills ɗin da nake so in koyar da shi, wanda ina da tabbacin ba kowa ya san da shi ba, wato yanda za ka haɗa kanka da wani celebrities, misali irin hoton wani ɗan ƙwallo ko wani actress ko kuma wani abokinka. Za ka iya duk da yanda kake son ka yi, insha Allah bayan ka shiga cikin wannan coursework da za mu yi, zan nuna ma step by step yanda za ka yi aiki da wannan skills ɗin, kuma har ka samu biyan bukatunka. Insha Allah a bidiyo na gaba da za ku kalla zai kasance akan koyarwar skill, asalin yadda za ka koyi yadda ake wannan abin. Gaskiya lokacin da ni koyi wannan skills ɗin, saboda zan koyar da skills biyu ne, zan koyar da yadda ake clean photo edit, yadda za ka yi clean photo editing ka gyara hoto ya kyau sosai. Sai kuma wannan da kuka ga na yi talla, irin wanda za ka haɗa kanka da wani actress, misali wani actor haka, shi ma wani skills ne na daban. Lokacin da na koyo wannan skills ɗin, na koyo su da kuɗi waɗanda kuɗin da na tsara domin in koyarwa ba su kai cikin kashi 10, bakin su kashi 1. Domin akwai skills ɗin da a koya ma shi kawai na san na biya kuɗi fiye da 15,000, 10,000, 5,000 wajen koyon shi. To amma ni waɗannan skills ɗin guda biyu gaba ɗaya zan koyar da su ne akan kuɗi naira 1000 kacal. Idan har ka shirya, zan aje account da details inda za ka biya kuɗin. Bayan ka biya, ka tabbatar da ka turo screenshot domin in sada ka zuwa inda za ka je ka kalli wa'annan course ɗin. Ina yi muku fatan nasara. Ina ba da tabbas in dai ka koyi skills kuma ka iya shi, to za ka samu kuɗi da shi. Yanzu haka magana garin nake muku, ina da waɗanda ke son a yi musu editing, yanzu haka still suna jira na in yi musu editing su biya ni kuɗi. Don haka Allah ba mai rabu sa'a, na gode.